Police? Oh my goodness, seriously? Hello Bulus, kana ji? Duk inda kake ina so ka jefar da wayanka, ka ji? Saboda ni ma zaka iya kira na ka ji wayana a kashe domin ina gama wayan nan da kai zan jefar da ita. Maybe suna nan suna tracking ɗinka kai ma. Dan Allah ka jefar da wayanka please, ba na son wani problem ya zo ya faru. Okay to shikenan, duk yanda ake ciki zaka ji.